ofis din ne ba shugaban kasa shawara akan harkar tsaro malamin Rabon yace a baki naira 50,000 da kuma buhun shinkafa ba abin da yake da bukata illa addu'a ku kuma ku tafi duk inda kuka ga wani abu da zai cutar da al'umma ta fannin tsaro ku gangara ofis ɗinsa. This is what we are fighting against. This is what we are fighting against. A waro mini 'yan fim guda 40 in bawa kowanne 50,000 ya kama naira miliyan 2 kenan. Ni ma ina so amin irin wannan addu'ar. Kai jama'a ku ajiye maganar wasa a gefe. Ajiye maganar wasa a gefe. Wannan bawan Allah nan Musa mai sana'a fa yana cikin top 10 comedians na northern part of Nigeria. Amma yake biye wa irin wannan abin. To ni yanzu a misali cikin girmamawa mai girma Nuhu Rubadu a matsayina na number 1 streamer na duk duniyan arewacin Najeriya na duk duniyan da ake jin Hausa inda ba wanda ya kai ni jama'a a wannan TikTok din. To wallahi tallahi mai girma Nuhu Rubadu cikin girmamawa in baka ba ni no less than 10 million naira ba wallahi bazan gani ba. Yanzu waɗannan ƴan fim ɗin namu waɗannan legends ɗin ake bawa shinkafar 50,000 in banda da za a ce fariya wai wallahi naira miliyan 2 kenan naira 50,000 so 40 ko naira miliyan 2 Allah ya tsine wa naira miliyan 2. Jeffrey Charlemagne Kano State Material ke magana kudin streaming kai ko weekly reward ɗina ma na TikTok akan live ya ishe ni ya fi ƙarfi kai wannan ba magana bane. In ga an fara ɗauko irin su Pela, irin su Katayefe, irin su Rema, ana ba su shinkafa ko da buhu nawa ne ma. Sannan ni in san cewar 'yan Najeriya ne su ɗan Najeriya ne ni Katayefe bai fi ni ba. Ni Rema wannan Pela bai fi ni ba. Yanda suke a kudu suke manyan streamers, haka nake a arewa nake da manyan streamers. In suna ji da population, ni na fi su population na karfin masoya na all the 36 states na cikin Najeriya. 36 states na cikin Najeriya ba state din da zan je ban tara ma jama'a ba. Shine zan zo a ce za a ganna matsayin celebrity na rashin daraja. A ce an ganna a cikin akan naira miliyan 2 miliyan 3 miliyan 4 wallahi na fi karfin wannan kudin. Har abada na fi karfin irin wannan kudin. Saboda haka wannan mu kuka ciwa mutunci. Saboda ni wannan abin ina ganin kawai mu aka ciwa mutunci saboda mu ne mu ake kallo ake ce mana banzaye Hausawa waye har yau ana lissafin celebrity ana lissafin top 10 top 20 top 50 ma ko Bahaushe ɗaya ba za ka ji ba a Najeriya. Ba a ma san Bahaushe yana yi ba. So jama'a in this 20 I don't have time. I want to move forward. I want to be different. I don't give a fuck what somebody has to say about me. I don't give a fuck. I'm a Hausa Fulani original. Yo, Pela gashi san yana yin tour. Private jet yake yin tour. Akan private jet yake yin tour. Ordinary yaro dan TikTok. Kun fi shekara 35 kuna film, amma wai an zo ana baku naira 50,000. Allah ya tsine wa naira 50,000. Kuka zo wallahi 100 ma zan baku. Ni din nan nake muku magana. Value na ya wuce nan. Soldier Boy maganan da su Soldier Boy suke shine pure gaskiya. What are we fighting for?